warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau bidiyon ya zo na muku yadda za ka ɓoye ma wani status ɗinka. Idan ka yi upload ka sa hoto ko bidiyo ba zai gani ba. Yanzu da farko za mu shiga kan application ɗinmu na WhatsApp. Bayan mun shige shi kamar haka, za ka zo ka danna wannan alamun guda uku nan na sama. Idan ka taɓe shi, sai ka zo ka shiga cikin settings ɗinka. Bayan ka shiga cikin settings ɗinka, za ka shiga account, wannan na farkon account. Bayan ka shiga account ɗinka, za ka shiga cikin privacy, wannan na farkon. Bayan ka shige shi, za ka zo ƙasa, za ka shiga nan ga inda aka sa status, za ka taɓa. To ga yana an ce who can see my status update. Wannan na farkon gaba ɗayan nambobinka ne za su ga ganin status ɗinka idan ka yi updating. Wannan kuma na ukun only share with. Shi kuma mutum ɗaya ne za ka tura mai ya ga status ɗinka shi kaɗai. Shi kuma ga wannan wanda shi kuma shi kaɗai ne wanda kake so ka cire kai ya gani maka, za ka shige shi. To nan za ka zo ka zaɓi wanda ba ka so ya ga status ɗinka. Yanzu misali muna so wannan ne ba ma so ya ga status ɗinmu. Za mu yi ticking a kan shi. Bacin mun yi ticking a kan shi, za mu danna good. Da mun danna good, za mu danna done. To yanzu ko da ka yi updating ka sa bidiyo a status ɗinka ko hoto ko wani abu, yanzu ba zai gani ba. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗinmu. Mun gode.